roƙon mu sarki gwani, malikal mulki mai tasrifin dukkanin zamani. Sake yarje mana mu yaba wa batulu kai lamuni, jalla ikon ka ne kai mana katari da beganta az-zuhriya. Sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya maradiya, ranan ko salati mar adadi ga nurul huda, saditul haqqi nurul haqqi abin yabo ahmada, mai mukamin da baya fado mahmudu bahrin nada, alihi har sahabati a saka sahar auliya kulliya. Shehana Ahmad Tijjani majinginar auliya, har da shakjiyali shubar hama gausin duniya. Shehu Ahmad Abul Fatahi da Sharif Tukur Maliya, jamuje kudwati baban Ahmad muna gaida ku maulaya. Sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya maradiya, assalamun alayki sharifa sayyida Fatima, assalamun alayki latifa khashifa mun'ima, assalamun alayki mafi tsarki a ya salima. Ya batula ku amsa mana mebe ku ya shamsu ya fauziya, ya amincin halitta sai da zara mun gaida ku, sarkuta na shi dukkan halitta ba a gasa da ku, waye san matsayin ku a kauna fa babu mai ja da ku, sannan ku masu isa da cikar mukamin da ba shi da gaya. Sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya maradiya, alibaitin rasulillahi majinginar al'umma, dukkanin martaba kan daga ku kawai an gama, matsayin ku iyaka ne makura raba gardama, rahmatullahi ku ne a cikin kauni ya kausara maradiya. Sayyida Fatima makurar asali da tsarkin jiki, sannu tsokar rasulullahi mabubbugar arziki, ga ki ruhin jikinsa kurewa kin zamo mallaki, babu tamkar yake fauziya kausara jawara zuhuriya. Sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya maradiya, lafiya mai kama da ma'aiki zahiri batini, lafiya mai tagwaye hasnaini diyar muhsini, lafiya mai cikar kyau ƙarshen dukkanin kwarjini. Sayyida Fatima makurar kyawo muna gaida ke fauziya, sannu mai martaba da isa yar shugaban mursalai, arzikin kauni sai da zara mahaifiyar adalai, sadiqa yar musaddiku asdaku shugaban qailai, tausayin rahamar Allah labbaiki ya shakira alawiya. Sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya maradiya, shugabar dukkanin matayen duniya sayyida, babu mai matsayin ki anan har can a ya sajida, asali martaba tsarkin nasaba kwarai wahida, da ku muke takama masu mai cikar kyau da kyan halayya. Sayyida Fatima girman kadarin ku baya sano, Sayyida Fatima matsayin ku fa ko kadan bai tuno, Sayyida Fatima danna na asan ku har irrino, Sayyida Fatima ku aminta da ni na zamna ku ya alawiya. Sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya maradiya, Sayyida Fatima makurar daraja tukun mamaye, Sayyida Fatima girman matsayin ku ya kewaye, Sayyida Fatima hasken ku a kauni ya zagaye, Sayyida Fatima fansar raina uwa har uba kulliya. Sayyida Fatima ku ne farin dukan talikai, Sayyida Fatima duk wanda ya kai da ku ne ya kai, Sayyida Fatima a gaban ku muke ta kaskan da kai, Sayyida Fatima ku ne ramar dukan kaunina na zakiya. Sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya maradiya, ya batulin rida maradiya radiya faidatu,
rahatul kull khalqillahi sharifi ya jannatu ya maɓuyar asiran annabuna na kan ziyatu sayyida qudbatu wilayati gawsatu rahmatu shamsiya sannu ruhin jikin mamudu ma'adanar surruka mai mukamin da baya misalto sabika sadika mai tadalli a siffar annabi sayyida kuncika babu dai wanda ya san ku batula muna gaida kukan ziya sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya mardiya na taka da ɗaiɗai duniya lahirar ta fice ko a ranar ajar mai son ku batuli shi yayi fice babu shi ba wulakanta aljanna ce zai wuce sayyida samu zam a cikin mabiyan ku dan sayyidil bariya banda buri na Fatima bayan son ku sulɓaniya bani shauki idan ba na ji yaban ku ba aliya bani kishi kwarai sai ma fa san ku ya radiya bani ji ban gani a cikin ku kwarai na kare batul zakiya sayyida Fatima assalamu alayki ya radiya mardiya bisalam nan nake son hutawa cikin baitika wanda nayi wa batula Fatima yar mafi daukaka mai bidar mai yabo zakirni ne na yau baitika na sayyida Fatima mai hidima gun sharifi tukur